fashi kin gama gobe kaya za a kai. Ai kusa ta ga sosai kar ka fasa je kai, inda ba ni da tausayi za ta kwashi bakar wuya. To fa aiki ya ji kanshi yasa na yi nazari, na san ba ke da hakuri, na rarrasa cikin gari na zaɓo hirgegiya. Har guda nawa za ka yi? Yanda annabi ya faɗa, gashi ku kuma ba ku fatan a yi muku kishi. Mai gida ka tuna fa auren amana mu kai, kiran sunan kishiya yana sami ni laulayi, yanzu ma jina nake cikin mugun yanayi, ni da ai mini kishiya gara ai mini kugiya, in yi kwana 40 ina ya san rijiya. Dankali ke ce agogo sarkin aiki ashe, kuma sai kin ganta yar beauty daidai da ni, gashi ta ilimin Muhammadiyya da na zamani, kuma ta ce in akai bikin za ta kula da ni, yanzu ma zazzabi take ni zan kai mata magani, hanzari fa nake ki bani hula ta in tafi. Mai gida wallahi godiya za ta ci mai gari, ni da kaina za na rusa bakin ayyiriri, za ka sa ayi gobara ba shiri a tsakar gari. Sai mu nemi ruwa mu yayyafa mata mu ta uziri, kuma ni yan kuɗin ki zan arama a haɗa ayi. Ɗauki adashen ki ko sile baki bani ba. Ai suna nan adana sunai ban kashe abu ba. Za ki ɗauko to mu kirga su ko kuma na yi gaba, daga can kuma in wuce batun yi miki kishiya. Mai gida ka tausaya kar da kai mini kishiya. To akwai sharuɗan da zanagin da ya sai gidi, za ki ɗau nauyin gidan nan na dogon zamani, yara in ba lafiya ke ce neman magani, bar batun naman miya in ya yanke kin bani, kan da sabani ya zo tsakani na ni da ke, ko da ni ne ban da gaskiya ne za na yi fushi, za ki rarrashe ni sai kin gana yo murmushi, za ki nuna mini ina ne kike ajiyar kuɗi, ko ki mun haka ko in dankaro miki kishiya.